أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسقي الله بارك. وإن يتبرك يغن الله كلا من سعتي وكان الله واسعا حكيما. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Yau Juma'a wanda daidai da 2 ga watan 4 shekara ta 2021 miladiya kamar da malaman tarihi suka fada zamu ci gaba da tafsir wanda muka saba yi tsakanin magarba da isha'i muna fatan Allah shi taimake mu amin Allah ya ce wa iyatafarraqa idan miji da mata suka rabu ya gune Allahu kullam min sa'atihi sai Allah ya wadata kowannan su daga yalwatai in ita ke cutar da shi sai Allah ya zaba mashi mata ta gari ita kuma ya zaba mata mugun miji wanda zai ta cutar da ita wa kana Allahu wasi'an hakima Allah ya kasance mai yalwaci ne kuma mai hukunci ne Walillahi ma bis samawati wa ma fil ardi wa laqad wasana alladhina udul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah wa in takfuru fa inna lillahi ma bis samawati wa ma fil ardi wa kana Allahu ganiyyan hamida Allah ya ce walillahi ma fis samawati wa ma fil ardi ga Allah abinda ke cikin samai da ƙasa yake walaqad wassayna allazina utul kitaba min qablikum haqiqa mun yi wasiya ga wadanda aka ba littafi gabaninku sune yahudu da nasara wa iyyakum da ku kanku mun maku wasiya da cewa anittaqullaha ku ji tsoron Allah wa in takfuru idan kuka kafurce wa inna lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi lalle abinda ke cikin samai da ƙasa na Allah ne wa kana Allahu ganiyan Allah ya kasance mawadacin sarki ne hamida kuma abun godiya ne wa lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi wa kafa billahi wakila yace wa lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi ga Allah abinda ke cikin samai da ƙasa yake wa kafa billahi wakilan Allah ya isa abun dogaro ga bayi iya sha ayuzhibukum ayyuhan nas wa yati bi akharin wa kana Allahu ala zalika qadira Allah ya ce iya sha ayuzhibukum idan Allah ya so sai tafiyar da ku shine sai kashe ku ayyuhan nas ya ku mutane wa yati bi akharin sai zo da wasu na daban wa kana Allahu ala zalika qadira Allah ya kasance akan yin haka mai yawan iko ne. Man kana yuridu sawabad dunya fa indallahi sawabud dunya wal akhirah wa kana Allahu samian basira. Yace man kana yuridu sawabad dunya wanda dai ya kasance yana nihin sakamakon duniya. Fa indallahi sawabud dunya wal akhirah ga Allah sakamakon duniya da lakira yake. Wa kana Allahu samian basira Allah ya kasance jini kuma mai ganin bayi ne ya ayyuhallazina amanu kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin iya kun ganiya naw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'ul hawa anta adilu wa in talu aw turidu fa inna allaha kana bima ta'maluna khabira Allah saka da alkhairi wannan aya ta saba ma malaman fiqh su malaman fiqh sun ce da bai ma uba sheda uba bai ma da sheda mata ba ta yi ma miji sheda miji bai ma mata sheda shi kuma Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu ya ku wadanda suka yi imani kunu qawwamina bil qisti shuhada lillahi ku kasance masu tsayuwa da adalci wajen bada sheda saboda Allah walau ala anfusikum koda akan kawunan ku ne za ku yi sheda in kai ne baka da gaskiya ka fadi gaban alƙali ni ne ban da gaskiya sai ka samu saukin shari'a ma dan akwai wato adalci na musamman da ake yi ma wanda ya fadi gaskiya ba tare da an sha wahala ba sai Allah madaukakin sarki ya ce awil walidain koda uwa da uba ke ba su da gaskiya ka fadi wala aqrabina ko kuma dangin uwa da na uba ya ce iya kun ganiyan idan sun kasance mawadata ne saboda wadatar su
zaka bada shaidar su ta ƙarya au faqiran ko kuma talakkawa ne saboda talaucin su sune ba su da gaskiya amma zaka goyi bayan su saboda ba su da komi sai Allah ya ce fa Allahu aula bihima Allah shi yafi cancanta ga mai wadata can da kuma talakka wala tattabi'ul hawa kakku ba san ranku an ta'dilu akan ku kiyin adalci wa intalu idan kuka karkatar da shaida gashi ka san yadda abu yake sai ka karkatar dan biya bukatarka au tuuridu ko kuma kuka bijiri gaban ka akai abun sai ka ce ai baka nan sadda abun ya faru eh dan tausaya mu wani sai Allah ya ce fa inna allaha kana bima ta'maluna kabira lalle Allah ya kasance game da abun da kuke aikata mai baku labari ne ya ayyuhallazina amanu aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazala ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qabl wa may yakfur billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi waliyawmi lakiri faqadalla dalalan ba'ida Allah ya ce ya ayyuhallazina amanu ya ku wadanda suka yi imani da Allah Allah ya ce aminu billahi wa rasulihi ku yi imani da Allah da manzansa kaji masu imanin ne aka kira aka ce ku yi imani da Allah da kuma manzansa wal kitabil lazina zala ala rasulihi ku yi imani da littafin da muka sabkar ku yi imani da littafin da Allah ya sabkar akan manzo ne shine alqur'ani wal kitabil ladzi anzala min qabl kuma ku yi imani da littattafan da aka sabkar gabanin alqur'ani at-taura injila zabura sufi ibrahim yace wa may yakfur billahi wanda duke kafurce ma Allah wa malaikatihi da malaikun Allah wa kutubihi da littattafan Allah wa rusulihi da manzannan Allah wale yawmil akhir da ranar tashin kiyama to faqad dalla dalalan ba'ida hakika ya bace bata mai nisa Allah shi kare innal ladina amanu summa kafaru summa amanu summa kafaru summa zadadu kufran lam yakun illahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila to da an yi abun nan uku an rihe kofatu ba kwata kwata innal ladina amanu lalle wadanda suka yi imani da Allah summa sannan daga baya kafaru sai suka kafurci summa sannan amanu sai suka sake yin imani summa kafaru sannan suka sake kafurcewa kaga sun maida Allah abokin wasan su summa zadadu kufran sannan suka ƙara kafurci lam yakunillahu liyaghfira lahum Allah bai kasance zai gafarta musu ba wala liyahdiyahum sabila kuma Allah ba zai shirye da su ta farke na kware ba Allah shi kare mu bashirul munafiqina bi anna lahum adhaban alima Allah ya ce ma annabi bashirul munafiqina wato kai albishir na gatse ga munafikai bi anna lahum adhaban alima lalle gare su akwai azaba mai radadi الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا سواء منافقان سي الله يتعرفهم سي الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين سوني واند سكي رقان كافرين ما سويا كوما دبائم ما سي إيمان سي الله يتخذون عندهم العزة shin suna neman girma ne ga kafirai su munafukai fa innal izzata lillahi jami'an lalle buwaya ta Allah ce baki daya shike girma mu wanda su wa qad nuzila alaikum fil kitabi an iza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahzaa biha fala taqudu ma hum hatta yaqudu fi hadisin ghairi innakum idhan misluhum innal laha jami'ul munafiqin walkabirina fi jahannama jami'a Allah ya ce wa qad nuzila alaikum fil kitabi hakika an sabkan muku a cikin alqur'ani cewa a iza sami'tum ayati llahi yukfaru biha idan kuka ji ayoyin Allah ana kafurcewa da su wa yustahza biha ana yin izgili da ayoyin Allah na'am
to Allah ya gaya muku fala taqudu ma'ahum kakkuzanna tare da waɗannan mutane masu suka alqur'ani hatta yakudu fi hadisin gairi har sai sun kutsa cikin wani zancen wanda ba na suka alqur'ani ba idan labarin duniya ake in kana da bukata ka zanna ayi da kai innakum idhan misluhum lallai ku a lokacin da kuka zanna suka cigaba da suka qur'ani kun zama irin su inna allaha jami'ul munafiqina lallai Allah shi zai tattaro munafikai wala kafirina da kafirai fi jahannama a cikin wutar jahannama jami'an baki ɗayan su allazina yatarabbasuna bikum fa in kana lakum baduhum min allahi qalu alam nakum ma'akum wa in kana lilkafirina nasibun qalu alam nastahwidh alaykum wa namna'akum min almu'minin wallahu yahkumu bainakum yawmal qiyamah gaskiya walan yaj'al allahu lilkafirina 'alal mu'minina sabila allah yace su munafikan nan allazina yatarabbasuna bikum sune wanda suke dakon masifa ta shafe ku fa in kana lakum fatuhum minallahi idan ya kasance gare ku nasara take daga wurin Allah ku adda nasara masu imani to sai su zo wurin ku kalu sai su ce alam nakum ma'akum shin wani ba tare da ku muke ba duk hidiman nan ta addini ba tare muke ta yi wa in kana lil kafirina nasibun in kuma kafurai ke da rinjaye sai kuma yaban masu imanin sai ya ce can kalu sai su ce alam nastahwiz alaikum shin ba mu muka rinjaye mu'minai ba akan ku ka san an ce istahwaza alaihimu shaytanu go shaytan ne ya rinjaye su fa an sahum zikrallah ya mantar da su tuna Allah to dan haka munafikai za su ce maka hore alam nastahwiz alaikum ba mu muka rinjaye mu'minai ba akan ku duk rinjayen nan da aka samu ai daga mu ne wa namna'akum minal mu'minin ba mu ke kare ku ba daga matsalan mu'minai wallahu ya hukumu bainakum yawmal qiyama Allah zai yi hukunci tsakanin ku ranar tashin kiyama wallahi yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila Allah bai sanya ba ga kafirai wato da mu'minai a ce hanyar su guda kowa da hanya ta innal munafiqina yuqadi'una Allaha wa huwa qadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusali yura'una an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila Allah yace innal munafiqina lalle munafikai yuqadi'una Allaha suna yaudara Allah ne gazatansu wa huwa kadihum alhalin Allah yana maida musu yaudarar da suke wa idza qamu ila salati duk lokacin da suka tsaya ga sallah qamu kusala suna tsayuwa da nauyin jiki yarauna nasa suna gwada mu mutane ayyukansu duk abin da zasu yi dan mutane su yaba ne ba dan Allah yaba ba wala yazkuruna Allah ba su ambatan Allah illa qalila sai kadan kawai مذابذابين بين ذلك لا إله هؤلاء ولا إله هؤلاء ومن يدلل الله فلن تجد له سبيلا الله يتي مذابذابين بين ذلك سنة كيد كاوز أكانن حكا لا إله هؤلاء باسا بانجر مومني ولا إله هؤلاء باسا بانجر كاهوري سودي إند رنجا يكي سمسكي سي الله يتي ومن يدلل الله واند دا الله كي بدا شي lan tajida lahu sabila ba za ka same shi kan hanya ta kware ba ya ayyuhallazina amanu la tattakhidhul kafirina awliya min dunil mu'minin aturiduna an tajalu lillahi alaikum sultanan mubina Allah yace ya ayyuhallazina amanu ya ku wadanda suka bada gaskiya da Allah la tattakhidhul kafirina awliya min dunil mu'minin kakkurki kahurai masoya kuma da bayan masu imani sai Allah ya ce aturiduna an taj'alu lillahi alaikum sultanan mubinan shin kuna so ne ku sanya wa Allah akan ku wato hujja wacce take bayyananna da za ku rika kwatanta mutumin banza da na kwarai innal munafiqina fi ddarakil asfali minan nar wa lam tajid lahum nasira innal munafiqina lalle munafikai kidda rakil asfali minan nar suna cikin wata magangara mafi kasa a cikin wuta
dan haka munafukai inda ana samun sauki cikin wuta to kahure sai sun hisu samun sauki inda ana samun sauki saboda sai an shirya jabun masallata ƙasa sannan a dora irin su Fir'auna saman su Allah shi kare mu Allah madaukakin sarki ya ce walan tajida lahum nasira kuma ba za ka samu wasu masu taimako gare su ba illa alladhina tabu wa aslahu wa tasamu billahi wa akhlasu dinahum lillahi fa ulaika ma'al mu'minin haka yake wa sawfa yuti Allahu al-mu'minina ajran azima Allah mai san bai yace illa alladhina tabu sai wadanda suka tuba da munafurci wa aslahu suka gyara aikin su wa atasamu billahi suka riko da Allah wa akhlasu dinahum lillahi wato suka tsarkake addinin su ga Allah tilo to fa ulaika ma'al mu'minin wadancan suna tare da masu imani na asali wa sawfa yu'ti Allahu al-mu'minina ajran azima da sannan Allah zai kawo lada mai girma ya ba mu'minai ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum wa kana Allahu shakiran alima Allah sakar alkai Allah cikan mahaifa Allah yace ma yaf'alu Allahu bi'adhabikum in shakartum wa amantum me zai amfanar da Allah in yi muku azaba da sharadin in kun gode mashi kuma kun yi imani da shi abun me zai amfanar da shi yace wa kana Allahu shakiran alima Allah ya kasance mai karba aikin bayi ne kuma masani ne sadaqallahu ta'ala kuma ka karanta zama daidai Allah shi kuma kuma da muka yi wakki ko fasara saboda karancin ilimi Allah ka gafarta mana amin tunda ba mu